wallahi tambuwa Marafa ba zai zama gwamnan jihar Zamfara ba. Wallahi ana kashe mutanen dan Sado Marafa na Libya ba zai yarda. Ina baka tabbaci idan Marafa ya zama gwamnan jihar Zamfara wallahi ba zai yi ba ana kashe al'ummar Ahiyana Abuja. Wallahi ba zai yarda. Ina so al'ummar jihar Zamfara su gano shin wai don mima ake yakin Marafa. Duk mai tunanin ya raba Marafa da al'ummar jihar Zamfara wallahi azaba Allah ce Allah ya dora mai. Saboda babu jarabta da azaba Allah ya dora maka cewa wai za ka raba Marafa da talaka jihar Zamfara. Wallahi tambuwar duk wanda kaga yana yin haka abokanmu na 'yan siyasa Allah sun yi mai. Babu wani mahaluki dan adam a jihar Zamfara mai iya hana talakawan jihar Zamfara su goya mu Marafa wallahi sai Allah. Masu kallo da saurare kuna tare da tashar Authentic Youth Global Television AYG. Ku kasance tare da mu domin samun bayanai kan sha'anin siyasar jihar Zamfara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin amma ba'd. Dan uwana al'ummar jihar Zamfara da 'yan jaridu Isaka Tambol ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kuma yadda ka fara tambaya ta suna na Honorable Abubakar Usman Gura wanda an kafi sani da Guran Marafa, kuma ni ne shugaban kungiyar Marafa muka ta jihar Zamfara. Gashi anan sakatariyar wannan tafiya ta sanata district sanata Guran Marafa Alhamdulillah, kamar yadda ka tambaye ni na farko muna Allah madaukakin sarki godiya da ya ba mu lafiya, ya ba mu lokaci, kuma ya yi muna wannan ni'ima da hannun ka zanna ka iske mu muna wannan shirye-shirye ma'ana na sanata Kabiru Garba Marafa. Wannan mitin da ka gani na wannan kwamiti wato wani alhaki ne na shugabanci wanda an ka tura muna na tafiyar sanata Kabiru Garba Marafa ta jihar Zamfara. Ainihin al'umma masoya ne waɗanda tun 2018 suna tare da shi, kuma har bisa sahiyar wasu. Don haka mun yi wannan mitin domin mu diba mu gani ina muke da gyare-gyare, ina mun ka kasa, ina abba mu yi ba, domin mu gyara mu wa masoyan Marafa adalci akan wannan dai. Shine wannan zama da kaga mun yi na yau, domin ka san shi mai gidan mu sanata Marafa mutum ne adili, mutum ne wanda ke son a yi gaskiya. Don haka aka dora mana wannan nauyi, don Allah mu koma ga mutanen mu gani duk wanda ake kallo za a yi wani abu a gyara, inda yake ganin an yi ba daidai ba a gyara. Shine dalilin wannan zama, kuma alhamdulillah mun yi nasarar wannan zama sosai, mun cimma matsaya, kuma mun yi abin da ya kamata mu yi, kuma Allah ya ba mu nasara mun cimma wannan matsala. Nan gaba kaɗan za ku ji za mu hidda muku gyare-gyaren da muka yi insha Allah. Wannan masari kuma mutane sun san shi a matsayin jajirce jagora wanda yana iya yaki ce da sata sanin shi da ka samu kiri sai ka ji koshi ba su yi da kan yanzu ga shi wannan tafiya ta wannan kwamitin ta jagorancin al'umma a jihar Zamfara. Shi da girma ya riga ya bace amma bai yi da so ka cikin makasudin wannan tafiya. Alhamdulillah, tambayar da ka yi tambaya sanata Marafa kan faɗa jajirtacce ne, kuma ya yi wakilci na sanata na Zamfara ta tsakiya ma'ana Zamfara santar, kuma al'ummar jihar Zamfara sun ga abin da sanata Marafa ya yi kuma a gabansu. Don haka mu abin da muke kallo sanata Marafa ba mutum bane wanda za a yi tambaya, ya riga ya samu karbuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Babu wata mazaɓa a jihar Zamfara ko runha a jihar Zamfara wanda za ka je ka ce sanata Kabiru Garba
yawa waya a ce ba san shi ba a jihar Zamfara duk inda ka faɗi sanata Kabiru Marafa za ka ji tsohuwa ko yaro ko masoyi za ka ji ce Kabiru Marafa. To alhamdulillah Tambuwal ka riga ka faɗa sanata Marafa kamar yadda ka sani ka san shi cikin jam'iyyar APC kuma ya yi gwagwarmaya a cikin jam'iyyar APC kuma sanata Marafa jajirtacce ne mai kare haƙƙin shi da haƙƙin al'ummar shi da haƙƙin mutanen da yake jagoranci. Akan haka sanata Marafa lokacin shekarun baya 'yan katuna ya tsayu akan masoya ne da ya kare haƙƙin su har abin da Allah ya kaddara yau. To akan haka yanzu ma wani mai girma sanata Marafa ya yi jam'iyyar APC ka sani kama na taɓa wani ya taɓa tambaya ne ce sanata Marafa dai shine shugaban kamfen ɗin shugaban ƙasa a jihar Zamfara. Ko da Marafa kwancen shi ko da sanata Marafa bai yi komi ba dole dai ka yarda da Marafa shine shugaban kwamitin kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu. To ni ina gani duk wanda ya yi maka gwagwarmaya ko ya taimake ka ga bagiran da Allah ya bashi to idan Allah ya baka nasara ya kamata ka mutunta shi arziki da ma na Allah ne. To sanata Marafa mai girma shugaban kasa bai mutunta shi abinda ake nuhi da mutunci ba mukami ɗaya ba. Wanda sanata ya hira ya ce ai mutane sai su ta wadin mukami to saboda mukami to abinda nake so mutane al'umma jihar Zamfara su fahimta sanata Marafa ko da yayi siyasa yayi ne akan al'umma jihar yana so Allah ya bashi dama domin ita a Najeriya in baka da dama kowa baka iya duka aiki baka iya taimakon wani baka iya bada gudunmuwar da ta kamata. To yayi wannan siyasa domin a samu nasara domin su taimaki al'ummar jihar. To daga lokacin da ya ga mai girma shugaban kasa ba manuhar shi taimakon al'ummar jihar Zamfara balantana ma shi to don haka sanata Marafa ya cimma matsaya ya ce ita dai wannan jam'iyya ta jam'iyyar APC ya banta. Kuma ina so al'ummar jihar Zamfara su sani sanata Marafa baya yin abu gobe ya koma baya yin abu ya koma don haka dole ne sanata Marafa ya cimma matsaya saboda al'ummar jihar Zamfara kirayen da suke mai na ya ansa kira al'ummar jihar Zamfara. Marafa ya cimma matsaya bana da ikon Allah zai takarar gwamnatin jihar Zamfara kuma takarar gada zai yi sanata Marafa zai neme ta ga ubangiji domin shi adda mulki shi ke bayarwa. Na biyu sanata Marafa zai neme ta ga talakawan jihar Zamfara kuma sanata Marafa zai shigo jihar Zamfara zai gaya ma al'umma manuhohi ne da abun da ya idan sun ga yayi daidai su zaɓe idan sun ga bai yi daidai ba su zaɓi wanda suka gani ya musu ya ce shi bai da dama. Don haka al'ummar jihar Zamfara yana musu fatan alheri kuma ne yana ƙara ba su tabbaci idan Allah ya bashi nasara wallahi Tambuwal Marafa ba zai zama gwamnan jihar Zamfara ba wallahi ana kashe mutanen dan Sado Marafa na Ingila ba zai yarda. Ina baka tabbaci idan Marafa ya zama gwamnan jihar Zamfara wallahi ba zai yi ba ana kashe al'ummar Tsahiya na Abuja wallahi ba zai yarda. Ina so al'ummar jihar Zamfara su gano shin wai don mima ake yakin Marafa shin ma wai don mima ba a so Marafa ya nasa akan su ne kawai. Duk wanda bai manta siyasar da ta baya da ta wuce sanata Marafa akan jayayya ta da 'yan siyasar jihar Zamfara shine ya ce bai yadda ana kashe al'ummar jihar Zamfara kuma ya faɗa ma duniya wannan abun da kuke gani ana yi to za a cimma lokacin da ba za a iya magani ana so a yi maganin shi ba ya ce don haka shi ba zai yadda ba kan haka aka ce dole sai ya daina faɗi abin da aka al'ummar jihar Zamfara ya yadda ya rasa kujera ne ya yadda ya rasa rayuwa ne duka akan al'ummar jihar Zamfara. To ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su dibi sanata Marafa don me ake jayayya shi don me ake adawa shi akan su ya ce ba zai yadda a cutar da su ba zai yadda a yi illa da su. To don haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara su ɗebe ma Marafa haushi duk da Marafa yana da yadda da su yana da yaƙini da su ya san al'ummar jihar Zamfara sun san abin da suke domin Zamfara yanzu tana cikin jihohin Najeriya waɗanda za a yi misali duk aya wadda Allah ka nuna ma ɗan siyasa a jihar Zamfara Allah ya nuna. Don haka Tambuwal muna godiya muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da su fahimci wannan matsalar su gane kuma muna kira ga 'yan uwanmu na siyasa su sani duk mai tunanin ya raba Marafa da al'ummar jihar Zamfara
wallahi azaba Allah ce Allah ya dora mu, saboda babu jarabta da azaba Allah ya dora maka cewa wai za ka raba Marafa da talakan jihar. Wallahi tambuwar duk wanda kaga yana yin haka abokanmu na 'yan siyasa Allah sun yi. Babu wani mahaluki dan adam a jihar Zamfara mai iya hana talakawan jihar Zamfara su goya mu Marafa, wallahi sai Allah. Sai Allah, ba wanda ya isa. Don haka ni ina kira ga 'yan uwanmu na siyasa su gude wannan siyasar da suke yi ta yau da su je su yi abin da aka su su yadda da Allah ka ba da mulki ba sai ka je ka ce dole sai ka raba wani da al'umma. Hauka ce kake yi wannan. Ba mai iya raba Marafa da talakan jihar. Kuma ina baka tabbaci mutane ba su sani ba, Marafa ba zai taba ganin soyayya a jihar Zamfara ba sai bana idan Allah ya kai mu 2020, saboda idan muna raye da lafiya. Mutane ba za su taba sanin talaka na Marafa ba ko suna sanata Marafa sai bana idan muna raye da lafiya. Duk wani mai tunanin yana da arziki ko kuɗi wanda yake iya ba talakan jihar Zamfara cin hanci ko ya ba shi kuɗi don ya saye shi, Allah shi kai mu lokacin za mu haɗu da shi ya ba da kuɗi ya yi abin da yake ganin zai iya canza wanda Allah ya yi. Na fahimce ka, duk da shi ne ne ba da su kaya bakin da APC. Kenan wannan yankurin da shi na samun bakin talakawa. Ƙwarai ko, yanzu sanata Marafa ba shi ba ko mu da an magoya baya ne. Wallahi ba za mu iya gaya maka adadin ɗan adam wanda mun ka ansa a wannan gida mai albarka ba. Kuma duk wanda ya zo abin jin daɗi zai gaya mana alherin sanata, zai gaya mana shi zai yi sanata Marafa ba sai ya sa kuɗi ta kawo shi ba, saboda ya fahimci Marafa zai taimaki al'ummar jihar. Wallahi duk wanda ya zo tambon haka ke gaya mana. Don haka ya cimma matsaya zai yi sanata Marafa ba gudu ba jana. Don haka ka ji abin da yake ciki. Yau wato kuma kayi maganar da nake so al'ummar jihar Zamfara na so su sani, sun ji Marafa ya ita jam'iyyar APC. Mutane duk da munan kan wayoyi kullun don girma Allah mu gaya mu mai gida ya ayyana jam'iyya, ana so a san jam'iyya. Akwai mutane da yawa waɗanda ke jiran a kawo jam'iyya domin su shiga, su ba su da manatsuwa gani suke yi idan ma suka shigo gida yanzu Marafa na iya riba ya koma APC. Wasu kuma na hasashen sanata Marafa zai goya ma Dauda. Akan haka wasu har yanzu ba su shigo ba. To don haka ina so al'ummar jihar Zamfara abinda ya sa Marafa ya ta jam'iyyar APC bai ayyana jam'iyya. Kun san waɗanda Marafa ke kiyayya ne, kun san waɗanda Marafa ke jayayya ne. Mutane ne azzaluman al'ummar jihar Zamfara, mutane ne mayaudara, mutane ne sun tara kuɗi ba su san abin da za su yi su, mutane ne waɗanda na iya ba da cin hanci. To duk jam'iyyar da sanata Marafa zai koma idan bai tsaya ya auna ba to yana iya kwaɗa jam'iyyar da ana can an sayi ta. Ina so al'umma su fahimta, yanzu wani na iya zuwa ya ba da kuɗi ga jam'iyyar da sanata ya shiga tun ɗai sanata gada ya takara, ba a ma tsaye da shi takara ba balle ya zo Zamfara ya yi. Don haka ina so al'umma don Allah su yi addu'o'i ga Allah, su roƙan mana nasara, su roƙan mu sanata Marafa Allah ka aza shi bisa abin da alheri gare mu gare shi, domin faɗawa gaugawa aikin shi. Idan yanzu ya yi yunƙuri ya faɗa jam'iyya bai san abin da a cikin jam'iyya bai san me an kai ba, bai san me ake nuhi ba, to muna iya koma ni da. Don haka sanata Marafa mun san mai ilimi ne, Marafa mai tauhidi ne ga Allah. Mu mun san ya yarda da duk abin da Allah ya dora mai, don haka yana nan yana da abin nan a hankali. Nan ba da daɗiya ba da ikon Allah sanata Marafa, sanatan al'ummar jihar Zamfara, sanatan talakawan jihar Zamfara da ikon Allah zai ayyana sabuwar jam'iyyar da zai shiga wanda muke da tunani da ikon Allah, kuma Marafa zai zama gwamnan jihar Zamfara, kuma al'ummar jihar Zamfara za su yi farin ciki da zaman Marafa gwamnan jihar Zamfara, kuma zai musu abun da ta kamata akan nauyin da Allah ya dora. Insha Allah. Ina so al'ummar jihar Zamfara su sani mulkin jihar Zamfara yanzu wallahi sakare bai da mulkin jihar Zamfara. Duk wanda ba jarumi ba, duk wanda ba namiji ba, wallahi tallahi babu abin da yake yi a jihar Zamfara. Kuma yana so in gaya ma al'umma jihar Zamfara, wagga damuwa da kun ga ana samun matsaloli, wallahi shugabanni ne Allah bai babu da kwarai. Mu muna so ku sani ba muna so mu yi siyasa akan tsaro ba, ni ina gayi na tsakanina da Allah.
duk wanda ya tsaye da gaskiya ga hudda ce wallahi Allah zai shiga wannan hudda. Don haka ina ba ku tabbaci sanata Marafa zai mulki jihar Zamfara tsakanin shi da Allah da gaskiya. Don haka ina da yaƙini ga Allah Marafa zai yi nasara akan mutum jihar Zamfara. Domin Marafa ba mutum bane mai yawo, Marafa ba mutum bane wanda ka fitar duniya ido a kai, Marafa ba mutum bane wanda bai son talaka. To don haka al'ummar jihar Zamfara mu kalli abin da sanata Marafa ya muna a Zamfara ta tsakiya, ya ɗauki ɗiyanmu aiki, ya ɗauki ɗiyanmu harkar ilimi. Babu abin da Marafa bai kawo ba a Zamfara santarar a fannin taimakon al'ummar jihar Zamfara, ilimi, lafiya, komi da ayyukan ci. Don haka sanata Marafa kun san abin da ya fi kalla, to ina ga Allah ya ba mu wannan jihar Zamfara. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara su kalli kyakkyawan ɗabi'a ta sanata Kabiru Garba Marafa, su zo su goya mai baya domin Allah ya bashi nasarar wannan gwamnati jihar Zamfara. Don haka al'umma muna muku godiya da wannan goyon baya. Ko yaushe sanata za ka ji ya ce bai san iya godiyar da zai wa al'umma jihar Zamfara ba, domin shi ne mutum wanda an ka jewa makuri'a. Har yanzu maganar da aka yi babu ɗan Najeriya da aka taɓa jewa makuri'a da aka jewa ba sanata Kabiru Garba Marafa. Don haka ba zai taɓa manta da wannan karamci da al'ummar jihar Zamfara ta tsakiya sun kai. Don haka yana godiya ga al'ummar jihar Zamfara. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara, ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.